Shekara ɗaya kun cinye bahu 50 daidai. Bahu 50 daidai. Ina gidan da ake cin tiya biyu kullum a shekara an ci bahu 18. Ina gidan da ake cin ɗan caɓa 3 da sahe da marece ɗan caɓa 3 shine tiya 1 da rabi. An cinye tiya 540 bahu 13 da rabi ya ƙare. An kai shi mazazzagi suna wani gari ga can jikin duru. Ina gidan da ake cin tiya 3 da sahe tiya da rabi azahar tiya da rabi a shekara an ci tiya 80 daidai, an ci mai L27 daidai, an kai su bayan gari an aka shekara 60 ana haka an cinye bahu 620, an cinye tiya miliyan 64,800, ana kada tsanwal miya ta dala 100, an kada miliyan 10 da jika 800 kudin magariya. Kai ka ce uban wani ya ma rariyar hannu, to ga inda rariyar hannu ta kama kadan gurin yan kadan kai ba hausa mu wani ba ai ka ci kosan dala 3 a kan rowa a shekara 10 na jika 50 ne da kosan dala 3 ko baka san dala 3 ba kai wanda ya saba da naira bai san dala 3 ba. LB da biye shekara 10 to kosan jika 54 ne ka ci kai kwamitin na naira 5 a shekara 10 na nawa ne a gaya mini na 18,000 ne a shekara? A shekara 10 ka ci na naira 5 ma kaɗai a kan ruwa na 18,000. To kai mai cin naira 500 a tahe kan sha biyu ta yi ka cinye naira 500 a karin kumullo ka ga a shekara 180 ce. Karin kumullon kaɗai aka yi kama 180. Ka zo gurin 'yan naman kaji a higa ma kaza ta naira 1000. A je gurin 'yan makurai da cinkawa a haɗa ma naira 100. Kana a komo a nemi lemun dala 100 a kwalba hallo a sha. Kenan kaga ga naira 200 ga nama ya tahi naira 2,300 kenan. Lemu ya tahi naira 100. Lemu ya tahi naira 100. Kaga makurun ya tahi naira 200. Nama ya tahi naira 1000. Amma haɗin naira 2,300. A shekara naira nawa ne? A yi lissahi. Kai malam wannan 400 ce da 60,000 da 8,000 ta ƙare. An kai ta mazazzagi. Ko kuma wannan cikin ka ne kai ɗaya fa mai gina na karanta ba a sa ba matanka da ɗiyanka da jikokinka. kai ɗaya wannan na Wannan raka akaja ne kake su saboda su ka hisu kyan kunnuwa. Ai ba wani abu.